بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تسمى بسنتهم وتبع آثارهم إلى مدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باين الله ما سجل ما سؤال البركة إني مكم مرحبا لي زواج ونن شيبيا TV African 3 mai albarka a bayan ƙasa. Ina mu gaisuwa na nesa da na kusa da mai sauraronmu da mai kallonmu, da fatan Allah ta'ala nake roƙo da sunayensa na gargaru waɗanda idan an roƙe da su yana amsawa, su ne alhayyu alƙayyumu. Ya Allah ka amintar da mu a garuruwanmu, Allah ka amintar da mu a gidajenmu da masallatanmu da gonakinmu. Ya Ubangiji Allah karka ba maki dama ya mana dariya, ya Allah karka ba maki dama ya mana dariya. Allah kai mana albarka, kai mazuriyar mu albarka. Allah ya gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Bayan Allah, idan ba ku manta ba, darasin Riyadus Salihin ba sabon darasi ba ne a wannan cibiya mai albarka. Darasi ne wanda ya daɗe ana yin shi. Mun yi babuka masu yawa. Babu littafin Riyadus Salihin na Imam Nawawi rahmatullahi ta'ala alaihi, mun yi babin ikhlas, mun yi babi ainihin na tuba ko tauba, mun yi babi na ainihin haƙuri, mun yi babi na ainihin gaskiya. Babuka dai ga sunan halin majara. Kusan babin da ya kamata shi ma ana tsammanin mun yi, sai dai mun dawo ne mu maimaita wani abu da ke cikinsa, sai kuma mu ɗora zuwa ga babin mubadara. Babin da za mu tashi a yau shine babi na 9, watan babu tafakkuri fi azimi makhluqatillahi ta'ala wa fana'id duniya wa ahwal al-akhirah wa sa'iri umurihima وتقصير النفس وتهذيبها وحملها على الاستقامة. wannan babin zai mana bayani ne akan tuntuntuni akan girma na ayoyin da Ubangiji Allah ta'ala ya saukar a duniya da sama da kuma ƙasa, wa'inda muke gani da wa'inda ba ma gani. Wannan babin haƙiyo zai mana bayani akan cewa duniya watan farariya ce, da babu ita, kuma za a waye gari wata ran bata nan. Hakanan kuma za a samu lokaci da za ka dumfari lahira, ka je ka iske wani abin da baka san shi ba, ko dai wuta ko gidan aljanna. Masaukin farko na kabari, masaukin farko na lahira shine gidan kabari. Wataƙila a samu abubuwan da ba su kenan ba. A wannan wuri nake so in ce a wata gaba, ita mutuwa dole sai an je ta. Wanda yake son ya je gidan aljanna sai ya ratsa ta gonar mutuwa kana ya je. Dan wuta ma sai ya ratsa gidan mutuwa kana ya je gidan wuta. Wannan shi ke gaya maka cewa ashe mai kuɗi yana mutuwa, haka talaka ma yana mutuwa, haka mai mulki zai mutu, haka wanda ake mulka shi ma zai mutu. Mata aure za ta mutu, budurwa ma da bata yi auren ba za ta mutu, haka nan bazawara za ta mutu, kazalika gauro mara mata shi ma zai mutu. Yaro karami yana mutuwa, haka nan kuma yarinya karama tana mutuwa, bal haɗɗan da ke ciki ma wanda bai zo duniya ba yana mutuwa. Matuƙar Allah ta'ala ya so ya mutu zai mutu. Duk inda yake dabararka, inda likita ya kware da iya yin ainihin operation ya ciro yaro ta hanyar CS, ba zai iya ba, so da Allah ya karbi kayansa kuma baya son a ganshi a duniya. Wannan shine abin da ke sanyawa
mai hankali yake bibiyar wa'innan abubuwa na ainihin watan rayuwa da girma na ubangiji, da girman ayoyin Allah, da girma na ainihin sanin duniya, duk dabararka da abin da ke cikin duniya wauta ce in ka zarme mata, za a waye gari sai ta kada kai. Duniya bazawara ce kuma ta iya kwalliya, kuma duwan ta goya in ta kada shi ba zai iya tashi ba. Wannan ya sanya masu hankali da dabara suke guje mata, suke tsoranta, kamar yadda shi Nawawi watan ya sanya wasu babubuka guda uku ko kuma baitutuka guda uku a can baya wajen mukaddimarsa, wanda ba sai na koma ba. Mai neman wannan bayani in ya duba watan a mukaddima ta Imam Nawawi ya yi bayanin wasu bayin Allah wanda suke ainihin da dabara da kuma wayo, wanda sun yadda duniya ta yi musu wata kamar tema wa'insu mutane wasa a bayan ƙasa. Sannan yake cewa wannan babin haɗi yau zai yi bayani yadda zai ɗora mu akan yadda ya dace mu kama hanya kuma matsayu akan tafarki madaidaici wanda zai kai mu zuwa ga ainihin watan magare tukewa, wanda zai kai mu ga ina zuwa ga ainihin watan ainihin gaɓar rafi inda ba za mu iya watan ainihin wahala ba. Wannan shine babin. Bayan Allah, malam mai babin ya buɗe babinsa da wasu ayoyi masu girma, kamar inda yake faɗin haka a cikin alƙur'ani. Allah ta'ala cewa inna ma'u'idukum bi wahida an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru. Wannan aya ce ga ta nan asaba, aya ta ainihin 46. Allah ta'ala ya ƙara faɗin wata ayar yana cewa inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, yace wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak. Karshen aya shine faqina azaban nar. Ita ma nan Ali Imran ce, aya ta 190 daidai da kuma aya ta 191. Aya ta biyu tana cewa, ko ta uku, ƙur'ani na cewa afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat fadhakkir innama anta mudhakkir. Ita ma wannan aya ce sura al-ghashiya, aya ta 17 zuwa ta 21. Aya ta gaba a wannan babi dai ƙur'ani na cewa afalam yasiru fil ardi, shin wai dukansu in ka duba suratul Muhammad ce wannan, aya ta 1 yana cewa aya ta 10 kai. Wai ina ayoyi gabaki ɗayansu masu yawa duk suna nusashe mu ne akan wasu abubuwa ɗan da ya kamata mu tuntuntuni a kai. Wata shi mutum da baya tuntuntuni a rayuwarsa, to gaskiya wani wurin ma mahaukaci ne shi. Za ga mutum gashi mai hankali a wajen mutane, amma a wajen Allah ko mahaukaci ne. To ya kamata mutum ya zama cewa mai hankali ne a wajen Allah, ko da za a ɗauke shi matsayin mahaukaci ne a wajen mutane. Amma idan aka ɗauke ka matsayin mai hankali ga mutane, ana ganin ka iya magana, kin iya kaza, kin iya kaza, kin iya kaza, amma a wajen Allah ke mahaukaciya ce. Menene amfanin wannan ƙimar take a wajen Allah? Na ɗaya, wannan babin da muke magana akan tafakkuri, me ake ce ma tafakkuri? Shine tuntuntuni ɗan adam ya yi ƙoƙari, watan ya sanya ƙwaƙwalwa ta ringa aiki, tana functioning, tana kai komo zuwa ga abin da zai fito mai da natija, sakamako kyakkyawa. Har idan mutum zai zauna yana tuntuntuni ga abin da ba zai ba shi natija ba mai kyakkyawa ba, to abin da hankali. Wannan ga Allah ta'ala ya umarni da cewa mu yi tafakkuri, kuma ya kwaitar da mu akan hakan a cikin alkur'ani, ba aya ɗaya ba, ba aya biyu ba, kamar na karanta. Ma'ana hakan ya kai ka zuwa ga ainihin gaya, ɗan adam ya kai zuwa ga abin da yake nema na cin nasararsa,
kuma da ƙoƙarin kai abin da yake nema na samun yaƙini tsakanin shi da ubangijinsa. Idan mutum aka wayi gari tsakanin shi da ubangiji bai san alaƙa shi da Allah ba, ya watse. Hanyoyin alaƙa guda uku ne, ko dai mutum ya wayi gari ya san alaƙa shi da Allah. Idan mutum ya san alaƙa shi da Allah, sanin alaƙa da Allah shine ka sansa da ayoyinsa, ka san ainihin watan sunayensa, ka san rububiyarsa, menene yake yi wanda ɗan adam baya iya yi. Kai ma ka san Allah ne kaɗai ke yin wannan. Shine mai arziki, shine mai kisa, shine mai rayarwa, shine mai cewa kaza, shine mai halitta. To ka san wannan aiki ne na Allah, shine rububiyya. Ka san ubangiji ta hanyar matan uluhiyarsa, cewa Allah kaɗai ake ma kaza, shi ake mai sallah, shi ake mai azumi, shi ake mai kaza, shi ake mai kaza. Babu ɗan adam da ake ma wannan aikin. To in ka san Allah ta wannan da kuma siffofinsa, wanda shi kaɗai siffofinsa da sunayensa, wanda shi kaɗai ya kaɗaitu da su, in ba wanda ya ba da dama ba, ma'ana har a ce wani ɗan adam ana iya sanya mai suna da wa'innan sunaye. To wannan ka san wannan, kuma kai duk abin da ubangijinka ke so ka yi, babu shakka alaƙarka da Allah za ta yi kyau. To idan ka samu dama har alaƙa da Allah ta yi kyau, to in ka zo ƙasa alaƙarka da mutane kuma za ta yi kyau. Domin alaƙarka da mutane tana ginuwa ne kaɗai a lokacin da alaƙarka da Allah take yin kyau. Ko da ka taimaki mutane, ka kai maka so 100, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, amma kuma kai komo, amma kuma da kai da Ubangiji ya baku da kyakkyawar alaƙa, ka saba ma abin da ya ce a yi, ma'ana baka da kyakkyawar alaƙa wajen uluhiyarsa, haka nan wajen rububiyarsa. To ko da ka taimaki mutane da abin da ka mallaka a duniya, Ubangiji ba zai gyara maka alaƙarka da su ba nan gaba. Haka alaƙarka da mutanen ba za ta yi kyau ba matuƙar tsakaninka alaƙarka da wa'inzu ba mutane ba ta da kyau. Akwai alaƙar mu da aljanu, akwai alaƙar mu da dabbobi, ba ta yin kyawu matuƙar alaƙar mu da mutane ba ta da kyau. Alaƙar mu da mutane ba ta yin kyawu matuƙar alaƙar mu da Allah ba ta yin kyawu. Wa'innan abubuwa na dangogin alaƙa, to ana samun dama ne a yi amfani da wannan ƙwaƙwalwa don ta kai ka zuwa ga samun cin nasara ga wannan alaƙa taka. To shi sanya malami ke cewa alamu ko kuma amfanuwar mutum ya yi tuntuntuni shine ya yi ƙoƙari ya yi tuntunti tsakanin shi da Ubangiji har ya kai shi ga samun nasara ga ainihin abin da yake bukata a bayan ƙasa. Babu abin ɗan adam ke bukata a bayan ƙasa kamar ya samu yaƙini akan abin da yake yi, daga nan kuma ya samu gidan aljanna. Shi yasa a wannan bagire aya ta farko cewa qul inna ma u'idukum bi wahida, yace ya Muhammad, ya kai manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, ka ga ya mu al'umma gabaki ɗayan duniya. Kun ga nan bai ce mu'minai ba, a'a linnasi yace gabaki ɗaya mutanen duniya, maza da mata, yara da manya, kafiri da musulmi, duk gabaki daya kowa ne. Allah ya ce mai ka gaya musu u'idukum bi wahida, ine muku wa'azi da abu daya. To menene wannan abu dayan? Wannan abu dayan shine ma uqaddimu bihi lakum, abin da ke so in gabatar muku bayin Allah. Menene wannan abin? Mau'iza ce. Mai ce wannan mau'izar? Ya ce wa'azi ne guda daya kawai. To menene wannan wa'azin ya Rasulullah? Yace idza qumtum biha adraktum matlub wa najawtum min al marhuba. In dai za ku iya tsayawa ku yi abin da na ce muku dinnan, ku yi abin da ake bukata, babu shakka za ku ainihin ribauta, za ku nisanta daga dukkan abin da ke zama na ban tsoro da sauransu. Wannan abin shine an taqumu lillahi masana wa furada summa tafakkaru, kawai shine mau'izan. Mun gane wannan ko? To an gwada min lokaci, za mu dan je mu dan shawo shayi mu dawo. Bayan Allah ya muku albarka,
ina muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ah